zalunci ina zai kai mu? Na gan kai video kai tagging ‘yan fim kana neman tuba. Kana neman tuba a gurin uban waye Isa Isa. Ka zo ka nema tuba a gurin Sadiya Harunan da ka zalunce ta, sannan ka koma wa Allah ka ta istighfari. Isa ka cuce ni, ka cuce rayuwata, kana da ‘ya'ya, Allah sai ya saka min. Ka sa ni nayi abin da na saba ma addini na, which I have never expected. Wai haka zai faru da ni Sadiya. Sannan ka zo kana magana baka cikin hankalinka. Ai matan da tana tare da kai tana da haƙuri, kuma Allah ya bata haƙurin zama da kai. Ni ma Allah ya sa in yi koyi da irin halin matanka, amma kai mugu ne a zalimi. Idan baka tuba ba za ka taɓa gama da duniya lafiya ba. Kuma I will do what you have never expected. Yes, ka saurare ni. Na shirya. I'm ready. Idan ka tuna kwana nawa ne ya rage maka, za ka tsana duniyan nan. Idan ka tuna ran da ka mutu, za ka tafi daga kai sai halinka. Idan ma kai mai kuɗi ne sai ka sana arzikinka. Akwai wani abin da ya zama dole mu yafi, amma akwai abin da ya kamata you must voice out whether you like it or not. Isa Isa, ni Sadiya Haruna na ce maka kai ɗan luwadi ne. Ni Sadiya Haruna na ce maka kai mutumin banza ne. Isa, kana da magana? Kana da hujja? Yes! I want you to do your worst, and I'm ready for this fight. Duk wanda ya zalunce ni ba zai kwana lafiya ba. Ko da na yi shiru, Allah ba zai taɓa ya kyale ka ba. Sannan matanka nan da kake zagi, hakinta ne yake kama ka yanzu haka. Hakin matan nan ba zai. An zalunce ni. You people should allow me to talk. An zo an kamun ayoyi a cikin Kur'ani na karya da na ofi, aka nuna mu da cewa ai auren mutu'a ya halatta, saboda kana so na da zina. Na ce maka ni ba mazinaciya ba, ka zo kai auren mutu'a da ni. Na zo malamai suka ganar da ni da cewa abin nan da na yi haramu ne, saboda tun nayi abin nan bani da kwanciyar hankali. Isa, what are you saying? Baka cikin hankalinka, fine, yanzu ka shiga hankalinka. An yi haka da kai ko ba yi haka da kai ba. Isa, you are born by mistake. Isa, come out and tell me who is your father. Isa, I am ready for this fight. Okay? I am ready for this fight. Idan zan rasa rayuwa na ne, I will show you who I am. Isa, kai dan luwali ne, me zan yi da kai? Tell me me zan yi da kai. Isa, da ni wata mai kuɗi ne sai na ɗaure ka, amma bani da kuɗi. Wannan hanyar shi zan bi in ji sauki a cikin raina. Azalimi. Isa, so nake ka fito ka ce baka san wace ce Sadiya Haruna ba. So nake ka fito ka ce kai ba ɗan luwaɗi ba. So nake ka fito ka ce ba mu yi auren mutu'a da kai ba, auren wata 3, auren sha'awa. Ka fito ka karyata mana. Ai Sadiya Haruna ba mahaukaciya ba, haka kawai ba zan kama batattu ba. Ina da daɗin zama, amma ina da bala'i idan aka taɓa ni. Ka zo kana tagin ‘yan KANYWOOD kana neman tuba a gurinsu? Isa, ga wacce ya kamata ka zo ka nema tuba a gare ta, da wasu ‘yan matan da ka gama ɓata su. Kana haɗa ‘yan mata da ogunanka masu cinka. Masu cinka. Su cika ka haɗa musu wrongs. Wannan wace irin rayuwa ne? Isa, kana tunanin mutuwa? Ka koma ga Allah. Kaji? I'm not regretting this thing that I'm. Ina neman alfarma, ina so in ganki. Allah ya sauke. Ba zan haɗu da mutum irin ka ba. Ka tuba ka koma wa Allah kafin nan in haɗu da kai. Ba zan haɗu da mutum irin ka ba da kana kokarin kautar da ni a hanyar addinin musulunci. Subhanallahi wa inna ilaihi raji'un. Wani hanya na kautar da ke Sadiya? Oho, idan na faɗa zaka sani, munafikin Allah. Wani hanya na kautar da ke? Ni ina neman alfarma a gurin ki, in ganki, duk magana da zamu yi tsakanin ni da ki. Kamun me? Ka faɗa duk abin da zaka faɗa a waya, gashi nan ka faɗa. Ka faɗa duk abin da zaka. Ni ba zan haɗu da kai ba fa, kama daina ne. A'a, ni da ka zage iyayena, ka ce iyayena ba su da daraja, ban fito a gidan mutunci ba. Yau ne zaka ce mu in dube darajar iyayena? Ni ban ce ba. Oh, baka ce ba. Yau ne zaka ce baka ce ba. Gaskiya ni ban ce ba. A'a, ka rantse mana, ba ka saba rantsuwa da Allah da manzansa ba? Me ne yau na